Bluetooth connected. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ومسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa, ina muku barka da wannan lokaci da kuma fatan alheri da jawabi wanda zan yi kuma yanzu ba tare da bata lokaci ba, wanda zan yi jan hankali da kuma nasihu gare mu da kuma sauran al'umma, da kuma wanda ma har da wanda ba musulmi ba, dangane da kadiyar abin da ya shafi yan uwan musulmi da aka yi ma kisan gilla a hanyar Filato, wanda ya zama ana ta cece kuce kan lamura na abin da ya shafi wannan kadiya. Yan uwa musulmi, lamari na abin da ya shafi a wannan kadiya, ina so in mana wani tambihi da kuma nuni dangane da wannan abu. Na farko, babban darasin da ya kamata mu musulmi mu ɗauka dangane da faruwar wannan abin shine ta yadda Allah ya kawo wannan kadiya ya faru, kuma sai kadiya ta haifar da wata natija. Wannan natija ya faranta min rai matuka, kuma duk wani musulmi ya faranta masa rai, wanda na ga Profesa Ibrahim Makari ya yi jawabi a shafinsa ta hanyar rubutu a yadda yake cewa a 2021 kadiyar da ya faru na kisan 'yan uwa 'yan Tijjaniya a hanyar Filato ya sanya musulmi suna kusantan junansu, suna so su fara kusantan junansu, kuma musulmi sun fara sanin inda kansu yake musu ciwo ta hanyar yadda kaga lamarin nan ya faru na wannan kisa da aka yi. Ya sanya wato ainihin mutane suna ta maganganu ba tare da duba ɓangaren da kowanne daga cikin ya fito ba tare da duba fahimtar da kowanne daga cikin ya fito ba. Duk wanda kaga bai damu da wannan lamari ba, ko daga wani ɓangare yake, kuma bai damu da yin magana ko ishara, wanda malamai suke ce al-isharatu takfil labib, wato al-isharatu takfil labiba wa innamal labibu bil isharati yafham. To duk wanda kaga bai fahimci bai yi wani abu ba, ko da ta ishara na nuna damuwarsa dangane da abin nan da ya faru, alama ne da yake nuna akwai nafaka, ko kuma wanda kaga yana kawo cece kuce da surutai kan cewa ai ba dan Allah ko aka yi ba, ko wani abu makamancin wannan, alama ce ta nafaka. Domin duk mutumin da yake da imani da sani ya kamata ya san cewa duk wata firar, musamman abin da ya shafi ɗarika, Tijjaniya, Qadiriyya, Izala, duka kowa ya san mun haɗu akan abin da ya shafi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kowa ya san mun haɗu akan al-Qur'ani mai girma, kowa ya san kuma mun haɗu aka wato ainihin kalmar shahada. To idan wato ainihin kowa ya duba wannan lamari, kowane bangare za ka samu bangaren Izala, Sheikh Balalau ya yi magana, ya yi kuma kira a ɗau mataki. Allahu akbar, wannan ba karamin abin farin ciki ba ne, da za a ga dukkan musulmi sun maida kadiyarsu ya zama kadiyya ce ta damuwa, ta nuna damuwa da nuna alhini. Sannan Sheikh bangaren Izalan Jos, a Sheikh Yahaya Jingir ya yi jawabi da maganganu dangane da wannan lamari, kuma ya yi kaza ya yi maganganu masu ratsa zukata, kuma ya yi jan hankali zuwa gwamnati da a ɗauki mataki. Kaga wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, duk da akwai fahimta
tsakaninmu na addini da kuma rigingimu wanda kowa ya sani kamar yadda nake maimaitawa, rigima tsakanin izala da ɗarika da fahimta ba za a daina shi ba. Dole haka za a ci gaba da tafiya da wanda zai fahimta da wanda ba zai fahimta ba. Amma abin da ya shafi rikici a tsakanin abin da ya shafi kiristoci da sauransu, wanda kowa ya sani yanzu ta bayyana a duniyar Najeriya su waye 'yan ta'adda. Ta bayyana a duniyar Najeriya su waye 'yan ta'adda. Bari mu dan sa jawabin shehi lokacin da aka yi wannan abin, inda yake jawabi game da wannan kisa da wannan abubuwa an daɗe mu ana yi mana. Masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. Ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakai za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Jama'an musulmi muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. To idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu. Kamar malam, me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari? Na farko dai waɗanda aka kashe a biya diyansu, diyan iyalansu, a biya iyalansu diyansu. Na biyu kuma waɗanda aka kama sun yi wannan laifi a hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka ji ciwo a ba su diyyar ciwon da suka ji. Kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Amma hakika an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu. Mun faɗa a cikin ladama, har mun faɗa a cikin zafin jawabai irin wannan. Jama'a, abinda nake so mu fahimta, kamar yadda kuka ga na sa title cewa yanzu duniya ta gane su waye 'yan ta'adda. Duk wanda ya ji duba kadiyar da ya faru a Filato, wanda magana da shehi yayi game da abin da ke faruwa cewa ba za a yafe ba, wannan gaskiya ne, ba za mu yafe ba. Sannan kuma muna nan muna jira idan gwamnati ta kasa yin abin da ya kamata, mu ma za mu yi namu. Wannan gaskiya ne, za mu yi namu. Ko shakka babu, dan ba za mu bari jinanan musulmai ya tsiyaye a banza ba. Duk wanda ya duba za ku ga cewa an shahara da faɗin maganganu akan mu musulmai cewa mu 'yan ta'adda ne, ba ma son zaman lafiya. Amma wallahi duk wanda ya je duba tarihin Najeriya zai ga cewa duk wani rikici da yake tashi a Najeriya, ta kashe-kashe, ta rikici na addini, kama daga abin da ya shafi Kaduna, dama nan ne fa faruwa, zuwa abin da ya shafi jihar Filato, zai ga cewa lamari ne wanda za ka samu da dama yana faruwa, wanda asalin rikicin in je ka duba za ka samu cewa kiristoci suke tada wannan rikici. Ɗaya kenan ko? Sannan abu na biyu, za ka samu cewa mutum duk abin da za a yi tsakaninmu da Allah, addininmu ya karantar da mu, kuma wallahi walillahi alhamd, muna wato ainihin girmama wannan doka ta addininmu cewa bai halatta mu kashe wanda bai je bai gani ba, ko da muna rigima da wasu, kuma ko da addinin ba ɗaya ba, wancan laifin shi ba zai zama sanadin laifin wani ba. Wannan yana daga cikin tsarin addininmu. Sannan akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in ban manta bai, Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin, inda yake cewa duk wanda ya kashe kafirin amana, in an ce kafirin amana, kafirin da ake zaune lafiya da su, ba sa zagin addinin ku, ba sa zagin manzon ku, ba sa aibanta ku, ana zaune lafiya ne ba tare da ana gaba da juna ko wani abin ya taso a zo a rika kisan juna ba. Irin wa'innan kafiran Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk musulmin da ya kashe wannan kafiri ya rubuta ya aje, ba zai taba jin kanshin aljanna ba bare ya shige shi. Wannan fa manzon mu ne yake faɗin wannan maganganu dangane da wato ainihin kafiran da za a kashe su. Wannan fa sun sani yana cikin addinin mu. Sannan duk wanda ya duba kadiyar da ya faru a Jos, wanda nafsu shay, irin misalin abin da ya faru ne
na abin da na faru na wancan bawan Allah wanda ba iya rike sunan shi ba, wanda hatta gwamnatin Buhari ta bashi award, gwamnatin ina ga ko America ne ko waye, lokacin da aka biyo wasu kafirai za a kashe ya ɓoye su wajen adadin kafiran kiristoci sun kai guda 300, kamar yadda labarin ke zuwa tun ina ga alu shekara ta nawa ne na manta, duk wanda ya je bi labarin zai gani, ya ɓoye su a masallaci ba a kashe su ba. Wannan dalili yasa aka bashi a wada kasar ne ya bayyana, wanda kowa ya gani cewa wancan abin da ya faru da shi wannan dattijo limami da ya ɓoye kiristoci a masallaci ba a kashe su ba, ya bayyana karantarwar musulunci shine wannan. Sannan duk wanda ya je duba kadiyar da ta Isa Alfantami, shi ma yana daga cikin mutanen da idan matsala ta faru yakan taimaka wajen ɓoye kiristocin da ya san babu ruwansu kar a kashe su. Wannan abin ya sha faruwa bila adadin arewacin Najeriya. Mu fa wannan fa cikin garinmu ne, mutumin nan ya zo ya samu ana ƙoƙarin kashe wato ainihin kiristoci, a ce ma cikin masallaci nan ne za a shiga a ɓoye kiristoci saboda a nuna musu addinin mu addini ne na taimako, addinin mu addinin zaman lafiya ne. Babu irin soyayyen da ba mu nuna mutane na ƙasar nan, babu irin damar da ba ma ba su, babu irin adalcin da ba ma musu a ƙasar nan, amma ba mu da wata sakamako sama da sakamakon in abu ya faru su hau kashe mu. Sannan kowa ya sani cewa wallahi adawar da kiristocin arewa suke da addini wallahi bai kai adawar da wato ainihin arnan kudu kiristocin kudu suke ba, saboda su kiristocin kudu abin da ba suka sa a gaba siyasa ce da sauransu. Amma kiristan arewa yana daga cikin kiristan da yake mafi sharrin kirista a doron ƙasa, saboda kwata-kwata na farko jahilai ne, sun jahilci addininsu, domin babu addinin da zai maka umarni ka je ka kashe wanda bai bai gani ba, ko da kuwa dabba ne. Babu addinin da ya bada wannan daman, hatta su da suke da'awan kiristancin addinin su bai ba su dama wannan ba. Duk wanda ya koma cikin alkur'ani zai ga irin adalcin da Kur'ani yake kan bayani akan kiristoci. Kan duk wanda ya je duba cikin suratu Ali Imran zai ji inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa inna min ahli kitabi man in ta'amanhu bikin ɗarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Kaga anan fa yadda abin da ya shafi adalci tsakanin kiristoci, daga cikin kiristoci akwai wanda in ka nemi ka bashi amana zai baka amana ka yadda ka bashi, daga cikin su akwai wanda sai ka yi tsayin daka a kansa. Wannan fa addinin mu ne duka yake nuna wannan adalcin kan kirista, ya ce akwai mutanen kirki akwai mutanen banza. Har ma addinin mu yake kusantar da mu da kiristocin nan da suke kashe mu, yake cewa tsakanin yahudu da mushrikai da kuma su kiristocin sun fi kusanci da mu, sun fi nuna alaƙarsu da mu. Zai wahala yanzu a Najeriya ka samu inda za ka zauna wanda inda ya zama ce ta abin da ya shafi bari ka ce babu kirista, sai ka samu in ka tsallake gida 1 2 3 akwai kirista a wato na 4 ko kuma na 2. Wannan yana daga cikin abubuwa da musulunci ya nuna mana cewa wato alatajidanna ashaddan nasu adawatan lillazina amanu alyahudu wallazina ashraku wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan lillazina qalu inna nasara. Allah yake cewa zaka samu wanda suka fi kowa kin musulmai da nuna adawa da musulmai, Allah ya ce yahudawa sai mushrikai. Sannan zaka samu wanda suka fi kowa wato ainihin kusanci, suka fi sassaucin ra'ayi da sassauci na aqida ta kafirci, Allah ya ce kiristoci ne. Ka duba adalcin da addinin mu yayi a wannan ayar cewa kiristoci suna da zaman lafiya. Amma a yau ya aka yi, yau aka cusa ma kiristoci kin musulmi, musamman kiristocin Najeriya ba sa kaunan musulmi ya ci gaba, ba sa kaunan musulmi ya zauna lafiya. Wai a Najeriya ne ka duba duk yanzu wallahi a jihohin kudanci akwai inda ko kiran sallah ba za ka yi ba, amma irin cin kashin da su kiristocin arewa suke musulmai, wallahi arnan kudu ba sa mana irin wannan cin kashin. Kuma da sunan cewa duk gewayensu jihohin da ke gewayensu musulmai ne ke wato ainihin jagoranci a gurara, sannan waɗanda suka fi kowa dukiya da madafin iko a yankunan arewa musulmi ne. In an magana sai ku ce zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya. Ai zaman lafiyan kala-kala ne. Ga hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ingantacce cewa ba a cizon mumuni so biyu a rami daya. Amma har yau zaka ji suna cewa ai ya za a yi kaza, ya wani mataki za a dauka, waya mutuwa tashi kaza musulunci bai yadda da kaza ba. Wai kai a tashi a zalunce ka kace zaka tashi karama, wai kai ne kuma dan ta'adda. Yanzu kaddara da yau za a samu wasu musulmai su farma wannan kabila ko garin, su je su far musu da kisa, a ce su kashe adadin mutane guda 10, na rantsi da Allah sai
surutun da za a yi kan kisan nan sai ya rufe abinda ake magana a kai na wato ainihin su ta'adin da suka yi. Su abin da suka yi na kashe mutane ba daukan doka ne a hannu ba, a kai da ka tashi ka ce za ka rama kai ne mai daukan doka a hannu. To mu sani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya je duba kadiyyar da ke faruwa ta yaƙe-yaƙe da abin da ya shafi tsakaninsa da Yahuda, duk wanda ya je duba sabab na gazwatul qainuqa wato ainihin gazwatu bani qainuqa, yaƙin da aka yi na bani qainuqa, a wannan lokaci kowa san Yahudawa ne a cikin wannan kabila. Sannan kuma me yake faruwa, dalilin da ya haddasa wannan yaƙi dalili ne wanda bai yi kwatan abin da wayannan mutanen suka yi wa musulmi a wannan lokacin ba, amma annabi ya dau mataki saboda a wannan lokacin ba a yadda bai Yahude ya nuna wa musulmi yatsa, domin ka yadda da a zalunce ka wawanci ne. Idan an zalunce ka ko an mare ka a nan gobe kuma ka sake nuna ba da dama a sake maranka a nan, ba inda musulunci ya ce ka yi haka. So da ka'idar musulunci cewa ma yi walamanin tasara ba'ad zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Allah ya ce inna masabilu alal ladhina yazlimuna nasa wa yabghuna fil ardi bighairi alhaq. Duk wanda aka yi mashi abu ya tashi ya rama, Allah ya ce ba abin zargi bane shi. Ai abin zargi na kan wanda shi ya tashi yayi abin da yake ta'addanci ne, wanda babu dalili akan yin ta'addancin nasa, sannan babu wato ainihin dalili, ba wanda ya zalunce shi, a shine ya tashi zai zalunci. Shi ne Allah ya ce inna masabilu alal ladzina yazlimuna nasa. Su ne abin zargi yana kan masu zaluntar mutane. Kaga gazwatu qainuqa da abin da ya faru a wannan lokaci fa, dawowa yakin badar kai fa aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa. Bayan an dawo yakin badar an ci galaban kafirai, wai sai gashi da annabi ya dawo wannan yahudawan da suke cikin banu qainuqa, a daidai wannan lokaci annabi sai ya tara su, ya musu nasiha, ya ce su karbi addinin musulunci sannan su yi a hankali saboda kar irin abin da ya faru da mushrikai ya faru da su. Take a nan Yahudawan nan suka mayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam martani cewa wai kana ji cewa kai wani ne, kana iya mana wani abu. To wallahi ko su fadin su Yahudawan sai suka ce manzo Allah ko su Quraisha wato mushrikan da kai yaƙe su basu iya yaƙi bane, amma wallahi da zaka zo ka taba mu za mu nuna maka cewa mun fi ka sanin dabaran yaƙi, mun fi ka karfi. Wannan fa a lokacin sun yi wannan maganganun, haka manzo Allah ya kawar da kai, bai taba su ba, bai ce kuma a yaƙe su ba. Bayan sun yi wannan maganganun kuma sai suka dinga bin salo-salo da hanyar da za su tada rigima domin su yaƙi su manzo Allah, wanda sababin tada rigima gazwatu qainuqa, yaƙin da aka yi na qainuqa akan mace kai aka yi shi, kuma wallahi akan lullubi aka yi wannan yaƙin. Lokacin ita kuma wannan mata daga cikin kabila ce ta wato ainihin daga cikin mutane na wato musulma ce, ta je kasuwan qainuqa, ta je siyan mayafi. Da ta je siyan mayafi a daidai wannan lokaci tana rufe da khimar nata, a daidai wannan lokaci sai ga Yahudawa da suka zo suka fara mata wasa da irin abun na cin zarafi haka da keta alfarma. Sai aka samu wani daga cikin Bayahude, daidai lokacin da tana rafa da mayafinta sai wani ya zo ya zauna a gefen mayafinta. Kaga yanzu idan ta tashi mayafin zai janye, jikinta zai bude. Abin da Bayahudan yake na a daidai wannan lokacin sai ya zauna akan mayafin nata, yana zaunawa, ɗaya daga cikinsu yana zauna, tashin da za ta yi sai mayafinta ya kwayewan wannan mayafin da ya yi sai suka dinga mata dariya. A matsayinta na musulma kaga sun ci zarafinta. Daga nan ashe akwai wani musulmi a wannan lokaci sai ya yunkura sai kashe shi wannan wanda ya yi mata mayafin. Da ya kashe shi sai wato ainihin rigima sai aka fara fada. Da aka fara fada shikenan labari ya kai manzo Allah, aka zo aka shiryoyin dunonin yaki, dama su suka takala. Duk inda zaka je ka samu ana rigima tsakanin musulmi da wanda ba musulmi, zaka samu cewa ba musulmi ne takala ba, wanda ba musulmi wato wanda suke abokan adawa musulmi ne, zaka samu su ne suka fara takalan mu. In ba haka bari yamma da ake a garin Filato din nan, duk inda zaka je ka samu musulmi ba inda addinin shi yace, kuma kullun a masallatan mu da wato majalisosin muna ga mutane cewa a zauna lafiya, ku riki mutanen nan a matsayin abokan zama. Idan ba addinin musulunci ba, akwai addinin da yema wato ainihin kiristoci irin wannan gatan da adalci. Har ma addinin mu yana ba mu dama yake cewa ya halatta mu ci abincin ku, wa ba'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ba'amukum hillul lahum. Abincinmu ya halatta mu ba ku ci, ya halatta ku ba mu abincin ku mu ci. Har ma Allah ya halatta mana cewa mu aura daga ahlul kitaba. Akwai addinin da ya wannan adalcin ran addinin musulunci. Yanzu addinin da ya mana irin wannan tarban da sauransu shine wai addinin da ya zamanto cewa wai shine kiristocin Najeriya ba sa kauna. Ba abinda musulmai suka muku, ba abinda muka muku, ba abinda muka tsare muku.
kowa an ba shi dama ya addinin shi a ƙasar nan. Kuma yanzu hanyar da ake magana yanzu nan bandin wannan laptop din nawa ya mutu, ai akwai jawabi da wani yayi ban da caji da na kulla muku jawabin kan cewa akan abin da ya shafi wucewa daga kan hanya. Ai musulmi kowane ɗan Najeriya yana da dama ya bi duk hanyar da yake so ya wuce a Najeriya. Wai hanyar wai da mutanen nan suka bi da abin da yasa aka kashe su, wasu suna kawo wai dalili kan cewa wai sun bi hanyar da ba ita hanyar da aka saba bi bane, saboda dama wannan hanya yana da hatsari, za a iya ana yawan kisa mutanen garin da kashe musulmai. Dama yana daga cikin dalili hanya a hana ka bin hanya a Najeriya. Wani dalili, wata doka ne da ya hana cewa ɗan Najeriya ba zai bi hanyar da yake so ba a cikin ƙasar nan? So da haka wannan lamari da ya faru tsakani ga Allah, abin da ya kamata musulmai su fahimta cewa fa addinin mu anan idan har za a yi yaƙi, daddanan aka yi yaƙi akan an cima musulma zarafi, kawai an yaye mata hijabi, sun yaye mata hijabi, sun ci zarafinta, ya haddasa gazwatu Qainuqa, aka yi yaƙin Qainuqa. Ina kuma ga abin da ya faru a zo a kashe musulmi bai ji bai gani ba, a zubar da jininsa ba dalilin zaune ba na tsaye. Sannan wani ya zo ce wai da yanzu nan musulmai za su tashi wani abin za a ce wa musan zaman lafiya mu ne yan ta'adda. Kullum ana bin mu da kalmar ta'addanci, amma kuma babu wani mataki da ake ɗauka mu in an mana abu. Amma su kome aka musu aka samu cewa in an kashe ɗaya sai sun kashe 100 cikin mutanenmu. Da wanda bai jiwa bai gani ba, saboda addinin su ba addini ne na tarbiyya ba, ba su ɗauki tarbiyya ta addini ba, ba su san tarbiyya ta zamantakewa ba, ba su san Allah ba, ba su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sannan ba su san kansu addinin nasu, ba su san kan abin da suke yi ba. Don wallahi ko ba addini a zamantakewa na dan adam, ai kai ka san ya kamata ka girmama abin da ya shafi dan adam wanda yake mutum bai maka komai ba, ka zo ka mishi irin wannan abin. Babu inda addini ya bada wannan damar. To saboda haka jama'a, wannan yana daga cikin jawabi na wancan limami, ku wanda ya flashback wato tuna baya kenan kan abin da ya faru. Kowa ya san cewa darasi ne mai girma akan kiristocin Najeriya su gane cewa mu ba 'yan ta'adda bane. Amma za ka ji ana cewa musulmai 'yan ta'adda ne, ai ga kadiyar Boko Haram kaza. Kowa ya sani wallahi da mu 'yan ta'adda ne, wallahi da babu sauran kirista a Najeriya. Inda mu 'yan ta'adda ne kuma da za mu rika rama abin da ake mana, wallahi da babu sauran kirista a Najeriya. Amma kana ganin cewa mu malamanmu suna da tarbiyya, muna da tarbiyya ta addini, kuma muna nan wannan abin zai zama na farko, kuma wallahi zai zama na ƙarshe. Ba za mu yadda kuma wannan abin ya sake faruwa. Kuma wallahi jama'a a zauna a jira duk lokacin da gwamnati ka ke ɗaukar mataki kan wannan lamarin, ko wallahi a yi dako. Duk lokacin da wani ɗan iska ya sake zuwa ya kashe wani, ko wallahi kan mu yadda. Babu wani jirawa wani gwamnati ta waye. Su 'yan iskan mutanen garin ai an san su, kuma an san kabilar mutanen da suka wani abin. Mutanen garin su za a turki, in dai da gaske ana so a hukunta mutanen nan, wa'inda suka yi abin a garin an san su. Wa'inda suka yi wannan abin a garin an san su. Kuma kowa yana gani, ai ga bidiyo karara, kowa yana ganin abin da ya faru. Wasu ga sunan wallahi wanda aka kashe, ni bidiyon da na gani ga wani ya jawo, wani bai gama mutuwa ba, sun jawo shi sai aka datsa bidiyon. Wannan kuma wanda aka jawo bisa ga alama kashe shi za su yi. Wannan bidiyon su wannan din a dauko fuskan su mana, ai an ga fuskan wasu. Duk wanda ya kalla bidiyo ai za a iya start an ga fuskan wasu. In aka kama mutum ɗaya wallahi duk za su fito da sauran. Wannan ko yana daga cikin jawabi da nake so dama in yi a wannan babin dama, kuma jama'a su fahimta cewa yanzu ta bayyana. Kuma muna bari mu sake jin wani kirista ya sake cewa wai musulmai 'yan ta'adda ne. Za mu sake ji, za mu lissafa muku duk aikin da kuka yi na ta'addanci a Najeriya. Amma ai magana sai ga wai saboda su 'yan iska ne, suna da bakin magana sai su ce wai musulmai ne 'yan ta'adda, musulmai ne. Kai ba kana zaune a zo a falla maka mari fa, kuma a ce wa kai ne azzalimi. Shi yanzu wanda ya falla maka marin ba ma ta shi ake yi ba. Kuma maganan shugaban kasa ya tashi ya abin da ya kamata, ba wai maganan a ce wai ka kasa cin abinci bane. Magana ce ta a tashi a hukunta mutanen nan. Maganan daga Tasani Rijiyar Lemo yayi daidai ne. Ita ce solution ta ƙarshe, kuma in dai da gaske ana so a yi wannan abin a daina shi, wallahi maganan da dakta ya faɗa ita ce hanya ta ƙarshe da za a iya magance irin wannan matsala. Wallahi ina gaya muku wannan magana, ita ce hanya ta ƙarshe da za a magance irin wannan matsala. Saboda shine hukunta 'yan ta'adda a idan duniya, mutane su shaida, to shine zai sa a daina yi ma musulmai irin wannan abubuwan. Zai sa masu wato ainihin laifi su daina aikata laifi.
amma idan ya zamanto cewa idan za a kamo 'yan ta'addan nan babu wani hukunci da za a yi ko a ce an kama sai dai mu ji labari, amma batun maganar hukunci fa ba a gane an hukunta su ko ba a hukunta su ba, to wannan zai zamanto cewa babu doka kenan kuma ba tabbacin an hukunta su. Amma ana so a daina, to duk wanda aka kama aka san da hannu akan abin da yi, kamar yadda Sheikh Abdullahi Gadan Kai ya faɗa cikin karatunsa, lalle duk gwamnati ta hukunta shi kuma a bainan jama'a, kuma a gaya ma jama'a irin hukuncin da aka musu, shine zai sa a zauna lafiya a ƙasar nan. Da saboda haka wannan jama'a shine jawabinmu a inda da gaske ne, kamar yadda Dr. Sani Rijalim ya faɗa, shine hukunta masu laifi, mutane su shi da hukuncin shi zai kawo zaman lafiya. Me yasa duk wanda ya je karanta Qur'ani zai ga inda Allah ya faɗa akan abin da ya shafi masu kazafi, idan an zo a musu bulala 80 Allah yake cewa a samu wasu daga cikin musulmai su shaida abin da za a musu, domin wannan shaidawan shine zai tabbatar da wani in ya gani ba za a, wannan shine daga cikin matsala. Amma yanzu ana zuwa ana kawo masa ya ce za a shiga kotu, daga nan kuma za a ta ɗaukar lokaci, kuma daga nan kuma an shashantar da maganan kenan. to saboda haka wannan yana daga cikin shawara da kuma abinda kuma muna ƙara kira ga musulmai baki da dukkaninmu nan, kowa ya sani ya rubuta wannan abin ya aje, kowanne ya je aje shi a cikin list nasa, kuma wallahi ku dage da rubuce-rubuce a social media cewa lalle sai an dau mataki kan mutanen nan. Wannan shine magana. Amma wallahi mun sani yanzu, wallahi ko yanzu kasuwa ta watsi, dan koli ya ci riba, kuma sun gane cewa yanzu musulmai suna da haɗin kai. Don wallahi ni ban taba ganin haɗin kai kan lamari ya faru irin wannan in ba a wannan lokacin ba. A ce gaba ɗaya malaman da ma hake tunanin cewa ba za su iya ma ba da haɗin kai ba, gaba ɗaya sun yi magana kan cewa ba a yarda ba. Wannan shine kai, ba a duba da batun magana, saboda idan kana duba daga inda mutanen nan suka fito ba za ka yi adalci ba. Amma daga lokacin da za ka tsaya ka duba cewa dan me aka kashe su, nan ne za ka gane cewa me ya kamata ka ba da shawara akai, wani irin goyon baya za ka bayar, wani irin damuwa za ka nuna kan abin da aka yi. An kashe su ne saboda la ilaha illallah. An kashe su ne saboda su musulmai ne. Ba wanda za ka je ka tambaya a cikinsu ka ce wai an kashe mutanen nan ne saboda wai su yan dariƙa ne, babu su. Duk wanda za ka je ka tambaya wanda aka kashe saboda shi dan dariƙa ne, an kashe shi ne saboda shi musulmi ne. Saka kaga in kai musulmi ne sai ka nuna damuwarka da abubuwan da ya kamata. Ina yan boko aqida azzalimai munafikai da irin su sauransu waye. Idan da musulmai ne suka wannan zaka sun fito suna surutu, amma wallahi ka ji duk social media kaman an yi ruwa dauke ba su. Muna sanar da ku munafikai ne ku. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Wayannan bayi da suka mutu wallahi har gobe abin na mana zafi a rai, saboda tunda naga bidiyon nan da naga hotunan da aka sake yadda aka kashe su din, wasu ma ina ga kamar rotsa masa kai akai, abin ya taba ni sosai matuka. Saboda ina gaya muku wannan abin, idan kai kana ganin cewa ba wani abu bane, wallahi za ta zo kanka wata rana. Daga ran da ta zo kanka ko wani naka ne za ka gane cewa ana cikin matsala ko ba a cikin matsala. Daga ran da ta zo kanka shine za ka gane cewa ana cikin matsala ko ba a cikin matsala. To saboda haka wannan yana daga cikin jawabinmu. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma wa'innan bayi, ya kuma sa wannan kisa da aka musu ta wulakanci, ubangiji ka sa wannan kisa ya zama na sanadi ne na gafaran zunubansu, ya zama sanadi ne na zuwa samun aljanna madaukakiya a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah kai amfani da wannan kisa da aka musu ta wulakanci, domin yana daga cikin kafara ta zunubai, ta hanyar ma da aka kashe ka kana samun kafaran zunubai a sama da wani gurin da aka kashe ka, ta kuma sabab da yasa aka kashe ka. Amma naqamu minhum illa an yaqulu rabbuna Allah. Ba abin da yasa suka kashe su saboda kai sun ce Allah ne ubangijin su. To saboda haka Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda kai sun ce su Allah ne suka yarda da shi, saboda kawai la ilaha illallah. Yau su fa kiristocin nan ba ruwansu ba, ko kana in kai musulmi ne ko baka sallah fa kashe ka za su yi, ko baka sallah kashe ka za su yi, in dai kai musulmi ne. Kuna kashe musulmai sannan kuna cewa mu ne yan ta'adda. Muna nan muna jira wani ya sake wani kaddiya ta taso ku zo ku ce yan ta'adda kaza musulmai kaza, mu gani ku ne masu tada kayan baya a kasar nan, saboda kuna da wanda suka dore muku gindi. Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya datar da mu, ya kuma yafe mana kusakuranmu. Muna nan muna kira, kuma wallahi ba za mu daina magana ba. Kowa ya jira, muna nan muna bibiyar lamarin da kuma kes din magani. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.